gane shugaban masoya annabi Shehu Ibrahim Inyasi inda kabi nan ne zamu bi wanda ya bar ku yayi asara ni ku zana rike la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Haka da fatan kana lafiya. Ni ne Bazallah daga nan kasar Germany. Adam Zango, wallahi ina ƙaunarka, ina son ka ba don komai nake son ka ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni na manzon Allah kowa ina yake ko me yake aikata inda yana da manzon Allah a zuciyarsa wallahi ina son sa. Ina ƙaunarka Adam Zango saboda hidima da ƙauna da ka nuna manzon Allah. Adam Zango, na tashi yau na ji wata waka an turo min saboda kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waka, domin dama can kana yi ka ƙara zage dantse sannan kuma sai ka jure ka daure saboda sha'anin manzon Allah za a yi ta kama abin da za ka ji ba daɗi, to wannan duk jarrabawa kenan. Allah ya barka da manzon Allah, ya kashe ka da manzon Allah, ya tashe ka da manzon Allah. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ashir dan wasa. Zan yi magana akan yabo na ma'aiki da Adam Zango yayi kwanan nan. Adam Zango, Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, kuncin rayuwa da bakin ciki Allah ya raba ka, Allah ubangiji ya kara maka daukaka, lafiya da kuma tsawon kwana a duniya. Allah ya kare ka daga dukkanin wani sharrin abun halitta, darajar fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yabo da kai ga ma'aiki na ji daɗi, amma fa ka ɗauko hanyar da sai ka yi haƙuri, sai kuma ka daure, kuma sai ka jure, saboda za ka yi ta samun ƙalubalai ta ɓangare da dama, za ka ji maganganu iri-iri. Duk wanda ya tsaya ga ma'aiki to sai ya yi haƙuri, saboda shi ma ma'aiki ya yi haƙuri. Allah ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ƙara ma lafiya da basira.